So you gotta listen, yeah. From DJ AB to Malam AB, hey, what do you expect, man? This is Ramadan. Baba, wai Allah karfe nawa ne yanzu? Ai 12:25. Wani abu ne mai yawa. Kai ma dai tun daga na tambaye ka kai ma ka san akwai rabuwa. Waran kwaɗa duk tunani na 5:30 ne. Baba ka san ya za a yi? Dan Allah riƙe mun wannan. Dan girman Allah riƙe mun wannan. In kana ma darajan iyayenka, dan ya Rasulullahi ka so madani. 5:30 na yi ka watsa min ruwan nan na tashi. Su wadda kai ruwa ya girman Allah. ka ce min su wadda kai. No. Ji ne yana cewa wai a su wadda. Kama mun shi sa shi a ɗinuwa kafin shi da zabi ta yi.